To babbar magana kenan. Lallai mayakan Azawad a wannan karo sun zo da ƙarfinsu kamar yadda kuka gani a cikin wannan bidiyo. Mayakan Azawad ne suka ɓaro jirgi helicopter mallakin African Corps wato Russian African Corps wanda aka fi sani da mayakan Wagner daga Rasha a yankin Gao lokacin da suke yunƙurin kai ɗauki a Nafis. Haka zalika a cikin shi ma wannan bidiyo hallau dai su ɗin ne suka kama wasu daga cikin sojojin ƙasar Mali suke killace su a wani gida. Su ma a ɓangaren ƙasar Mali kamar yadda kuke gani su ma fa sun gane cewa wannan faɗan da gaske ake. Motoci da kuka suna wucewa ba komai bane illa makamai na musamman da aka ƙara kawowa domin a yi yaƙin da gasken gaske. Wannan shine a taƙaice abubuwan da za mu tattauna a taƙaice a cikin wannan bidiyo. Wato a kwanakin nan ayyukan ta'addanci suna ta ƙara zafafa a yankin Afirka, Afirkan ma ƙasashe guda uku rak waɗanda suka yi ma Turawan Faransa tawaye ake ci gaba da mummunan ɗauki ba daɗi a tsakanin ƙasashen. Abubuwa yana escalating yana ƙara zafafa fiye da yadda al'umma ba sa tsammani. A ƙasar Burkina Faso bayan yanke hulɗar diflomasiyya da Captain Ibrahim Traore ya yi wanda ya ce ya barranta da ƙasar Faransa, to abin fa yanzu ya kai ga matakin cewa ma ya ba da kwanaki 7 rak ƙasar Faransa ta rufe ofishin jakadancinta a cikin ƙasar Burkina Faso ta fice daga cikin ƙasar. Kun ga ko irin waɗannan matakai dole hankalin ƙasar Faransa zai rinka tashi ta gane cewa fa da gasken gaske yanzu an zo gaɓar da komai ya ƙare, duk wani iko ko ta gaɓa da za su ci gaba da amfani da ita suna shiga cikin waɗannan ƙasashe suna tayar da ƙayar baya, lamari ya ƙare sannan kuma ba su da hurumin ci gaba da tsoma musu baki a harkar siyasar su. Dole su zafafa kai hare-hare domin su tarwatsa waɗannan ƙasashe. Sannan kuma gashi ƙasar Rasha tana ci gaba da samun karɓuwa a yankin Afirka. Domin ita Rasha idan ta zo ta ce ta zauna a ƙasarka da za ta baka tsaro, idan aka zo yaƙarka da ita za a yi tare wannan farmaki kuma a yi yaƙi har ka kai ga nasara. Wanda hakan yake kwantar da ƙasashen Afirka hankali suke gane cewa fa lallai ƙasar Rasha reliable ally ce. Akasin ƙasar Faransa ko ƙasar Amurka, yau idan ƙasar Amurka za ta zo ta yi sansani a ƙasarka za ta iya shekara 10 da sansanin nan 'yan ta'adda na kashe al'ummar ƙasarka. Babu wani taimako da za ta maka kuma ga sojojin an ce sun zo ne su ba wa ƙasar kariya. Ba abin da yake kawo su ba kenan. Haka zalika ita kanta ƙasar Faransa za ta zo ta yi kaka gida a ƙasarka amma ba taimakon ka za ta yi ba illa iyaka ita ce ma asalin matsalar. Da za ka yanke hulɗa da ita ma sai matsalar taka tafi sauƙi. An yi ɗauki ba daɗi sosai a wannan fafatawar da aka yi bayan mayakan Azawad sun ƙara kawo farmaki. A bidiyo da suka gabata mun saka muku yadda mashina fa mashin an karɓi mashin sama da 200 a nan 'yan ta'addan nan. An hallaka sama da guda 400 a cikinsu a Burkina Faso. An yi musu muguwar ɓarna. Wannan karo a ƙasar Mali sun zo da ƙarfin gaske ana nan ana ci gaba da ɗauki ba daɗi duk da dai nasara ake yi a kansu. Wannan labarin da na kawo muku ina nuna muku kaɗan daga cikin hatsarin ƙasashen Turawa ne yadda su kansu ba sa ƙasa a gwiwa gurin ganin cewa fa lallai sai sun kai ga ƙasa ko ta halin ƙaƙa. Da kai da al'umma ƙasarka sai kun dage kun tsaya da ƙafafunku za ku iya numfashi ku kai labari. Waɗannan mayakan kai da kallon irin makaman da aka ba su da suke hannunsu da mai na motoci da suke zubawa da motocin da suke amfani da su da bindigogi da suke amfani da su. Dukiya ce mai ɗimbin yawa da za a maka calculating ɗinta sai hankalinka ya tashi kai ka san ba wani mutum da yake cikin daji ko yake killace ana neman shi ruwa a jalla a kama shi ya samu hanyar da zai samo dukiyar da zai rinka siyan irin wannan makaman har ya yaƙi gwamnatin ƙasa. Ba ka buƙatar a gaya maka ɗaukar nauyinsu ake, makaman nan ba su ake amfani ake da su domin a tarwatsa ƙasar Mali a wannan karo. Lallai sun yi ma ƙasar Mali ɓarna a wannan hari da suka kai kamar yadda kuka gani jirgi ne helicopter guda aka ɓaro shi har ƙasa. Haka zalika ga sojoji nan an kama amma ina tabbatar muku daga gobe zuwa jibi zuwa gata za ku samu kyakkyawan labari mai cike da ban mamaki da al'ajabi akan irin matakan da ƙasar Mali za ta ɗauka domin ta shigo da tilin tarin makamai na ban mamaki a cikin ƙasarta a cikin waɗannan motoci da na nuna muku a cikin wannan bidiyo. Haka zalika a ƙasar Rasha bisa wannan ɓarna da waɗannan 'yan ta'adda da suka yi na ɓaro wannan jirgi wanda aka ce mallakin sojojinta ne na African Corps, ina tabbatar muku da nan ma za su haɗu da fushin ƙasar Rasha, za su ɗanɗana kuɗarsu, za su fuskanci uƙuba mai tsanani. Haka zalika kun sani haɗin kai yana da matuƙar amfani yana da fa'ida. A nan wannan ƙungiya da ƙasashen nan suka haɗa ta AES dole ita ma za ta kawo nata tallafi wato za a yaƙi 'yan ta'addan a haɗin gwiwa kenan. Wanda kullum magana da nake ta yawan yi kenan nakan ce
ƙasashen Afirka fa rashin haɗin kai ne ke cutar da su, kai duk inda ka ga mutum ya yi rashin nasara a faɗin duniya, babban matsalar shi rashin haɗin kai ne. Idan da za ku kalli yadda Turawa suke salon rayuwarsu, haɗin kai suke amfani da shi. Ina mamaki, za ku ga cewa su Turawa ne, ba addininsu ɗaya ba, ba launinsu ɗaya ba, ba yarensu ɗaya ba, ba al'adarsu ɗaya ba, amma ba sa wasa da matsalar rashin tsaro, suna ɗaukanta da muhimmanci, suna yin abin da ya dace. Abin da ya dace ko shi ne, idan ana so a zauna lafiya dole sai ƙasa da ƙasa sun haɗa kai, ta yadda idan ɗan ta'adda ya shigo ƙasata zai kawo farmaki na fatattake shi, ya nemi ya tsallaka boda, kai ma ta ƙasarka za a tarbo shi a kawo ƙarshen shi. Kai su military alliance ɗinsu ma ya wuce irin haka ta faru. Irin ma 'yan ta'adda ba za ma ka iya samun damar da za ka kafa wata ƙungiya ka tada ƙayar baya a cikin ƙasashen Turawa ka kai labari ba, babu. Matakan da suke ɗauka kan ɗan ta'adda ya wuce tunaninku, ba saranda, kai su tsakaninsu da ɗan ta'adda kawai miƙa wuya ne, ko mutuwa ko miƙa wuya, amma ba sa negotiation da ɗan ta'adda, su ƙa'idar da suka sa ma ƙasashensu kenan. Kuma gwamnati ba za ta ce wai za ta jira wani tsawon lokaci wai mutum yana preparation ba ko yana wani iskanci har ya samu ya tara mutane ya ba, ina ai da ka fara mutum ɗaya biyu uku labari ya kai wa gwamnati to sai an ga bayanka. Balantana har kai numfashi wai ka je ka tara 'yan iska ka ba su makamai ka ringa kai farmaki wani guri kuma ka je kwanta kai bacci a wani daji ko a wani guri a ce haka zai faru, ba a irin haka a ƙasashensu. Sai dai ku ga ɗan ta'adda ɗan ƙunar baƙin wake guda ɗaya ya je ya samu mutane ya buɗe musu wuta ya kashe sai ya kasa kanshi, ko kuma 'yan sanda sun kashe shi gurin ba ta kashi, amma ba wai ya ci banza ba, saboda su sun ɗauki matakan da ya dace. Sannan military alliance ɗinsu ma matsala ce ta farmakin wata ƙasa. Idan a ce wata ƙasa za ta kawo musu hari, to fa ba za ka yaƙe mu kaɗai ba, sai dai ka yaƙe mu 30 da mu 40 da, ka ga yaƙi ba zai yi ba, dole kana ji kana kallo, ba za ma ka fara tunani ko yunƙurin yaƙar wata ƙasa ƙwaya ɗaya a cikinsu ba. Kun ga sun magance dukkan wata matsala ta illa ta farmakin wata ƙasa ko farmakin ta'addanci. Wannan shine abubuwan da suke, duk da kasancewarsu ba musulmi ba, sun nuna yankinsu yana da muhimmanci a gare su, sun haɗa kai suna tunkarar matsala da murya ɗaya, wanda mafi akasarin ɓangarorin duniya abin takaici duk abin da suka rasa kenan. Ɓangaren yankin Rasha babu haɗin kai, su ƙasashen da ya kamata su asali 'yan Rasha ne suka ɓalle, maimakon yanzu kuma su zo su haɗa kai ko da ba ƙasarsa ɗaya ba, ya zama akwai kyakkyawar alaƙa ta kasuwanci, akwai kyakkyawar alaƙa ta tsaro, duk wani abu da ya tunkari yankin za mu tunkare shi tare. A'a, sai suka yadda Turawa suka mai da su maƙiyan juna, suke yaƙar junansu da junansu, kullum su ne cikin yaƙi, kullum su ne cikin karyewar tattalin arziki. Haka idan ka kalli ɓangaren gabas ta tsakiya, idan ka kalli gabas ta tsakiya za ka ga Larabawan nan duk duniya ba wanda ya kai su ƙiyayya da gaba da juna da zagon ƙasa, kuma suna ikirarin addinin musulunci, amma an raba su saboda bambancin aƙida. Za ka ga ba wanda yake ƙaunar wani, kullum cikin munafunta junansu suke, kullum cikin rabuwar kai, kullum cikin yaƙe-yaƙe. Kaga Pakistan tana yaƙar Afghanistan, kaga Yemen tana yaƙar Saudiya, kaga abin yana baka mamaki. Yau a ce babu yaƙi tsakanin ƙasar kafirai da ƙasar musulmai, sai dai tsakanin musulmi da musulmi, ni wannan abin yana ɓata min rai, ba na jin daɗi. Yanzu ka kalli ɓangaren Asiya, idan ka je ka kalli ɓangaren Asiya, su kansu an ribace su an yi hikima. Ƙasar China mummunar tashin hankali da fargaba ce tsakaninta da Taiwan, kullum cikin za a yi yaƙi za a kashe juna ake. Sannan kuma ƙasar North Korea da South Korea kullum cikin tanajin makamai suke, za su yi yaƙi. Ƙasar China da ƙasar Japan kullum cikin barazana ake da firgishin tashin hankali. Amma su kuma ƙasashen Turawa abin mamaki, ku duba Faransa, Germany, America, Holland, wai duka waɗannan ƙasashe sun je sun haɗa kansu, su ne suke mulkar duniya. India da Pakistan kullum cikin ɗauki ba daɗi ake, kwanaki ma sai da aka yi yaƙi. To su me yasa su sauran ƙasashen duniya ba za su yi tunani ba ne su yi abin da ya dace? Hanyar da suke bi kar haɗin kai ya samu shi ne, ba wai ku za su bar ku ba ne iku ku yi tunani ko ku yi numfashi da kanku ku gano wannan matsalar da nake bayyana muku ya aka yi kuka kasa kawo kanta. A'a, a haka ma sai sun yi kutse a siyasar ƙasar ku, sun ɗaura wani shugaba wanda shi ba zai yadda a haɗin kan ba, da shi za su ringa amfani suna takalar ɗayan maƙociyar ƙasa don kar haɗin kai ya faru har abada. Kullum a rinka yaɗa farfaganda rikici da tashin hankali da cewa maƙotanmu suna shirin tanajin makamai don su yaƙe mu. Idan da za a samu ɗan ƙasa mai kishin ƙasa zai irin wannan tunanin ya ce to wannan fa yankin namu ne, duka jinsin mu ɗaya, yaren mu ɗaya. Yanzu kuka kalli Pakistan da India, ƙasa ɗaya ce ba, yare ɗaya, al'ada ɗaya, amma suna yaƙar juna saboda waɗancan ne suke ziga su, kuma aka fara faɗan su suke saida mu wancan makamai, saida mu wannan makamai. Abin sai baka mamaki, me yasa tun da yaren mu ɗaya, jinsin mu ɗaya, al'adun mu ɗaya, me yasa maƙotakan mu za ta zama maƙotaka ta riba ba, ta hulɗar kasuwanci, ta harkar tsaro ba, sai mu zauna lafiya.
amma kullum an ziga su an haɗa su faɗa kullum tanajin yaƙi suke. Yanzu ka kalli Rasha da Ukraine jinsi ɗaya yare ɗaya amma ba a ga maciji kashe-kashe ake yi. Yanzu ka kalli Taiwan da China. Taiwan fa tsibiri ne ya ɗan ɓalle a jikin China amma kullum barazana ake za a yi yaƙi. North Korea da South Korea ƙasa ɗaya ce al'umma ɗaya yare ɗaya amma kullum barazana za mu kashe juna muke. Amma ku duba Germany Jamusanci suke yi, Faransa Faransanci suke yi, Amurka, Holland duka sun je sun yi military alliance na ƙasashensu su hudda na kasuwanci su hudda na tsaro. To sai su turo su shigo cikin ƙasar ku su amfani da maƙudan kuɗaɗe su samu wani karen farauta mara mutunci mara imani mara kishin ƙasa su yarjejeniya da shi za mu kashe ko nawa kake bukata ka zama shugaban ƙasa amma ga abin da muke bukata a ƙasarka. Sai mutum ya yarda haka za su yi su kashe kuɗi su ɗora shi akan mulki ba yadda kuka iya haka za ku rinka ganin ba zai taɓa kawo alherin a haɗu ba sai dai alherin a rabu ya ta destabilizing ɗin ƙasar. Yanzu jama'a ku kalli Ukraine kai kana kallon yakin Ukraine za ka ga duk duniya ba a taɓa renin hankali kamar sa ba. Yanzu ƙasa kamar Ukraine tana yaƙar Rasha shi shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ku dube shi wai yana faɗa da Rasha zai je harba makami ɗaya a zo a harba makami 100 a rugurguza ƙasar a kashe al'umma babu abin da ya mai zafi. Yaƙin da ka san duk duniya ba wanda zai iya nasara akan Rasha kuma ka zo kana yaƙi da ita. Kai yanzu wannan in ba turo shi aka yi ya kawo wannan matsalar ba ta yaya haka za ta faru. Ya za a yi ka yaƙi ƙasar da in duniya za ta haɗu ba za ta iya nasara akan ta ba. Hauka ce wannan lissafi ne da kai kana ana maka shi kasan cewa ga inda aka dosa. To irin wannan matsatsalin su ne suke cutar da Afirka. Wanda idan ƙasashe irin wancan sun kasa nasara haɗa kansu ina kuma ga Afirka. Yanzu idan ka kalli ƙasar Afirka ƙasashen Afirka fa baƙaƙen fata ne su suka fi kowa fatara da talauci amma su suka fi kowa arziki a duniya. Duk nau'in arzikin da ake nema a duniya akwai shi a Afirka. Man fetur da ma'adanai nau'ika daban-daban babu wanda bamu da shi amma mu ne kuma baya ilimi mu ne kuma baya a duk abin da kuka sani na ƙere-ƙere na ci baya. Abu ɗaya muka fi kowa yanzu a faɗin duniya gungun ƙungiyoyin ta'addanci su ne gare mu masu ƙoƙarin kifar da ƙasa irin yadda aka je aka ma ƙasashen Larabawa haka aka zo aka mana kuma duk mun san waɗanda suka mana haka. To me zai hana ƙasashen Afirka a ce su ma su haɗa kansu sai military alliance ya zama na cewa idan aka samu ƙungiya ɗaya a wata ƙasa to yanzu wannan ƙungiyar za ta yi yaƙi ne da Afirka kacokan kun ga ba za ta yi nasara ba. Yau a ce gaba ɗaya ƙasashen Afirka wata ƙungiyar ta'addanci za ta yi faɗa da su kowace ƙasa ta turo soja a yaƙe ta minti nawa za ta yi ba za a samu ƙungiyar ta'addanci ba. Shi ne abin da muke kira ai akai ai. Yanzu a ce duka ƙasashen su haɗa kansu su haɗa wutar runduna ta sojoji da an ji ɓullar ƙungiya yanzu misali Najeriya suna da ƙungiyar Baboko. To ƙungiyar Baboko ta taro bala'i mafi girma yanzu da Afirka za ta yi faɗa. Kuna ganin jama'a za ta kai labari? Za ta kai wata ɗaya tana existing? Ba za ta kai ba. Yanzu mayaƙan na Azawad da ake turo su za su yi destabilizing ɗin a Mali. Kuna ganin yanzu a ce da Afirka za su yi faɗa. Najeriya duka waɗannan ƙasashen a tura sojoji da kayan yaƙi minti nawa za su yi? Babu su. Nijar da ake so a ƙwace gwamnati a tura sojoji. Burkina Faso a ce akwai military alliance a tsakanin ƙasashen. Jama'a za a samu ƙungiyar ta'addanci. A ce ma matsala ta cuta idan ta taso to ƙasashen za su haɗu su tankari cutar nan kada ta separating a yankin su na Afirka a je a danna cutar kamar yadda Ebola ta faru. To sai ku ga abin ana samun ci gaba ana samun rayuwa mai inganci ai kuɗi na bai ɗaya ya zama na zumunci ne kawai da kare kai. Wallahi duk matsala ta ƙare har abadan abada. Amma fa ba za a bari mu haka ba. Me yasa? Saboda su turawan idan haka ta faru babu yadda za a ci ganimar arzikin da Allah ya mana. Jama'a ba ni fa kaɗai nake da irin wannan tunanin ba. Akwai shugabanni a Afirka da suke da irin wannan tunanin amma ba za su samu support su kai ga cimma wannan muradi ko mafarki ba. Amma muna roƙon Allah muna tawassali da sunayen ka tsarkaka ya Allah ka bujuro mana da wani shugaba da zai sanadiyyar kawo irin wannan haɗin kan a Afirka mu samu mu zauna lafiya kuma mu ci gaba da mu da 'ya'yan da za a haifa a Afirka su yi rayuwa mai tsarki mai inganci ta amana. Amin ya Allah domin Allah kaɗai za mu roƙa ya ba mu nasara a irin waɗannan matsalolin da suka tunkare mu. Jama'a kada na tsawaita a wannan bidiyo a nan zan dakata akwai ci gaban labarai da zan kawo muku akan abubuwan da suke faruwa a ƙasar Mali a wannan yaƙi da ake da sauran ƙasashenmu na Afirka. Wassalamu alaikum.